Wannan shirin da za ku kalla kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricant ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Allah wallahi. Kai, kakare ga kura, kai! Ga mai sanda maganin ƙananan ƙwarin daji, sanda na ɗaya mai murga, sanda ɗaya mara murga, ga ƙaramin sanda mai kau da ƙarar ƙananan ƙwarin daji. Muna gabatar muku da Ipcon Boxer Super Oil. Baƙin mai ne na babura mai kafa biyu. Muna lita ɗaya mai murki, lita ɗaya mara murki. Ga kuma rabin lita Ipcon Boxer Super mai kawar da ƙarar inji tare da hayaki. Tabbas Ipcon Boxer Super duniya ne. Baƙin mai ne mai kyau da nagarta. Bawan Allah wani zai sa maka? Na gamsu kowanne ma za a iya samun a ciki. Ipcon Oil duniya ne. data kenan a yanzu an daga darajar mu zuwa namba 1 wajen arayar data da kuma farashi mai rahusa. Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan naira 230 kacal. Manhajar mu ta E3 data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauki da saurin sarrafuwa. Muna karrama manyan abokan hulɗar mu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillan na E3 data. Makan yi gaba ta yi E3 data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 data. gatan yaro ya yi sana'a domin wata rana, sana'a tara magani na bacin rana, sai aka sai da karkasa da zafin nema, karkai nan kai can ka kasa samu komai, karkasa ko hadama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai, ba ta halal kabar riba ko yan kai, ga wasu na son dukiya kamar sasato, wai malala ko tigi a gashin shanu, su yi nan su yi can kuma halal suke son samu, amma ciki sai sun kasa da zafin nema, ba a tara kudi na ce da zafin nema, ko asibika ba a toshe kunnen kurma, bar kallon samu wanin ka bai samu ma, muddin in ka hada da ci da zafin nema, wayo
zafin nema, ba a samun ɗaukaka da zafin nema, ba a neman arziki da zafin nema. Allah ka raba mu da zafin nema, ya Allah ka tsare mu da zafin nema. Baba ya ce wai sai na haɗa kayana na koma gida. Na zo gida in gaya su baba su je su ba babana haƙuri. Sallau ya kawo musu 'yan sanda. Sallau mai nama ne ya ɗauko babanka 'yan sanda. Ya Allah ka tsare mu da zafin nema, ya Allah ka raba mu da zafin zafin nema. Karamu da. Da komai ba a barka zafin nema ko ka samu nan ne wasu za su so zafin nema. Ai bidiyo dan yi murmushi alhaji dan yi murmushi dan yi murmushi alhaji dan yi murmushi dan yi murmushi dan yi murmushi. Ira ce gare ka ko maki na san ku sha da mana ai yanzu an zama ɗaya. Ashe yarinyar nan tana da hankali. Ai ta yi tunani har da ta iya tantance mutanen kirki irin ku da ta kawo ku a matsayin masu neman auren ta. A yanzu kenan. Mana ke tashi ki je ki dafa musu abinci, me kike jira? Ki hada da sauran kifin nan. Ai ni yanzu ban da abin da zan ce mu sai da Allah ubangiji saka muku da alkhairi. Na gode sosai. Gaskiya ku mutanen kirki ne masu jin kai. A godiya ku gode wa yarku Salma da mu kusan da abin da muka yi da Alhaji Ilu domin ta muka yi. Don haka dukkanin godiya ta koma gurin ta irgu domin ta yi kyakkyawan zaɓi ba ta son zuciyarta ba. Don haka duk abin da muka yi don ita muka yi. Ba kuma mu yi shi dan wasu mutane wanda ba su ɗauki 'yan uwansu mutane da mutunci ko da karamci ba, wanda suke ganin cewa duk mutumin da ba shi da kuɗi su haka abin wulaƙantawa ne. Naman lokaci ya nuna abin da ka haifa a cikin ka sai fi ka hankali. Haka ya Alhaji? Sun manta cewa dare ɗaya Allah kan yi bature. ai ina ga shi musulmin kwarai da afuwa aka san shi ai. Haka ne? Allah yana son mai yafiya idan an yi masa laifi. To yanzu na ce yanzu maganar ita Salma za a bawa Alhaji Rabi din ne, shi Rabi koko dai sandan za a bawa soja mai kuɗi shi za a ba din koko dai neman da aka za a samu din. To ai in ba kai ba ai ni fa wannan ganin sa nake kamar yana dan shaye-shaye ma. Ko biki ga labarsa bane wai? Ai ba ma wannan ba. Nawa ake biyan sojoji albashi? Sannan kullum suna bakin aiki, wani lokaci ma suna jeji. Ta ina zai samu damar rike mace? Ni fa dama can bai kwanta min a rai ba. To ina ga shi kenan saboda haka ai ina ga magana ta zo ƙarshe. Sai kawai ku turo a gawa magana. Kai ina ganin takun kuma za ku iya karɓar aure da kanku. Saboda haka Salma ta kaci. Babu wani magana je ka dawo. Gaskiya ne. Dama can tana son sa, mu ma kuma muna son ka. Allah ya nuna mana aure da alkhairi. To mun gode. Shegiya nera. Kai. Shegiya nera. Kudi. Ilu. Kudi. Na sake ka gidan sarki ne.
Ni fa na gaji fa. Yaushe za a samu na? Ai da ni da ke duk ba masu gaggawa bane. Ai ni ba zan zo ne biki da karabuti irin na mutane irin kamar wanda zai aure yar kauye ko wani abu ba. Ai ni so nake biki na a raƙashe wanda zan bar tarihi wanda duk wanda ya gani san cewa bikin Rabi ake da Salma. A zahiran take nan baba din. A tuna sunan wani tsohon kakanmu ne Sanda. Sanda? Me tarihi sa? Ne kawo da bangon shi yake kawo da bangon. A cewa ne a bari daɗe bangon shi. Dalabar sai ke cewa a bari ya huce shi kara bangon. Dalabar shi wannan ya huce ma da dire ma kenan yake na. Sho Allah. Karfa dalabar shi. Ya ka jaranka. Ina zuwa. Na zo miki da wani sako na muhimmi. Bari ka miki jigo. Gani wannan ta yan kwallon an sun ci kofi yadda ake daga na hankali to karki da wannan irin taku ce ta yan binni ki abin da kika ga dama da ita kin ji ko duk sanda kika samu lokaci ne ma ki danno mai ita kin mun wannan abin da muke mi haka din nan kin ji ko a Rabi wannan soyayya taku ba karewa ba da Allah gafara can ai ku ba abin mancewa wannan kina ji ko duk abin da aka yi a cikin gida bai shafe ki ba wannan naki ne ki kashe su kake ji tsoro kake ji kunya su kake ji ko ki musu raga suna kariya wasu za kara miki nagode Allah sun zauna kada mu dare kai nan gaba gaskiya ni kadai zan danga zuwa dan wannan wallahi tallahi na bata lokacin da muke cikin sha'anin soyayya mu sai dinga sabon ki kin ji ko to ki ga da gida to sai na dawo sai mun yi magana kin ji ko bye bye Rabi habi musalallan bye bye Hakan Rabi Wannan shirin da kuke kallo kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin ƴan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci. Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau. Ni dai ka tura min kuɗi na. Yawwa. Hamara be. Dan Audu. Ta wajen Allah ka guri mana. Kokarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi. Dan Allah ka fidda ga kunya ka turo min kuɗin mutane. Kuma ba ku da da wallahi. Ana ta kokarin yi muku abu. Kunga. Kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci. Password ɗin fa? No, ba password. Masha Allah. Awa. Malam, wace irin data ce wannan Allah mai gudun tsiya? Umar Bojo data. Ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada. A Umar Bojo data jarabawar WAEC, NECO da NAPTEP duka ana biya. A Umar Bojo data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo data. Ma fi mishkila. Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantinsu bane. Amarya ɗanɗano na girki yayi armashi sai dahir kori har gidan sama uwar gida. Bani dahir kori. Mun zo da dahir kori. Bani dahir kori. Kuma karbi dahir kori. Ki bani dahir kori. Na zo in baka dahir kori. Mun batun dahir kori. Ka ji dai batun dahir kori. Ya sa daɗin girki, ya sa kamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma akwai auki. Dahir kori alfaharin matan gida. Lallai dahir kori na kira shi da sirrin gida. Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantinsu bane. Amarya ɗanɗano na girki yayi armashi sai dahir kori har gidan sama Kano ta damu. sai dahir kori. Dan mutanen Kaduna ta mu. Sai dahir kori. Har mutanen Jigawa duka. Sai dahir kori. Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida. Sai dahir kori.
muna gabatar muku da Ipcon Tracer Lubricant. Bakin mai na babur mai taya uku wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya auni. Ipcon Oil ya samu nagartacce abin dogaro. Ipcon Oil. Alhamdulillah sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da magunguna na addinin musulunci na cibiyar Alhikima, cibiyar da ta shahara a nahiyar Afirka da ma faɗin duniya, musamman wuraren da ake amfani da yaren Hausa. Muna jaddada godiya ga Allah maɗaukakin sarki yadda ya sa albarka a wannan cibiya tamu, yadda mafi yawan al'umma mun ba su magani suke samun sauƙi da izinin Allah. Cibiyar Alhikima ta dogara ga Allah, domin Allah shi yake jarabtar bawa da ciwo, Allah kuma shi yake bawa sauki. Mu dai iya bakin ƙoƙarinmu shine mu yi ƙoƙarin samo ingantattun magunguna wanda likitanci na zamani ya yadda da shi, da likitanci na gargajiya ya yadda da shi, da ma addinin musulunci ya yadda da shi, sai mu ba wa al'umma akan cututtukansu da larurorinsu a matsayin magani. Tsarin cibiyar Alhikima shine idan muka baka magani, idan ka samu lafiya ka gode wa Allah madaukakin sarki domin daga shi ne. Idan kuma ka samu akasin haka, za ka dawo bayan sati 2 domin shigar da korafi na maganin da ka sha ya ma aiki ko bai yi maka ba, domin shi magani jarrabawa aiki, sai ka yi sai a gada shi. Abin da mu dai muka sani muna iya ƙoƙarinmu wajen tabbatar da ba wa mutum maganin ciwonsa. Ni Abdullahi Alhikima ni da kaina ina babban birnin Kano, a nan Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Za ka same ni da kaina da izinin Allah. Idan kuma ba za ka iya zuwa ba, ka ɗauki wannan lambobin waya ka tuntuɓe mu a duk inda kake a nahiyar Afirka. Za mu iya aika maka maganinmu da izinin Allah. Muna tawassali da sunayen Allah mafiya kyawu. Allah ka ƙara sa albarka cikin magungunanmu. Allah ba don iyawarmu ba don halinmu ba, don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, duk wanda muka ɗau maganinmu muka bashi, Allah ya sa mu zama sanadi, Allah kuma ka bashi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shirin da kuke kallo kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Salamu alaikum. Ko ba ku tashi bane? Buɗe mana. Wani ba ƙauyen ne wannan zai zo kofar gidan mutane sanyin safiya yana tama mutane ihu haka. Ha? Ƙauye. To ba ƙauye bane ba. Ni ne na zo ina so ina Saudan. So nake mu gaisa in gaya ta kwana. A Isa, Saude yanzu matata ce. Yawwa, ni ke da ikon saka Isa. Ka ji da kyau. Kai tsaye? Ƙwarai da gaske. Ha? Ubana ne kai? Ubanta ne kai? Ba ubana ba. Saboda haka ka ji da kyau. Matata ce. Ni ke da ikon saka ta, ni ke da ikon hana ta. Ba zai yiwu da sanyin safiya ko karya ba mi ba ka zo kana mana ihu a kofar gida ba. Haba Alhaji Ilu, kar fa ka manta ‘yata ce, kuma ni na baka aurenta. Sai ka raba zumunci tsakaninmu? Isa. Isan nan kake daɗa maimaitawa ba. To na faɗa mana menene a ciki. Ka ji da kyau, idan tana da buƙatan zumunci, ita da kanta za ta zo gidan. In kuma ba ta da buƙata, to ban so a zo da sassafe ana takura mana muna cikin zamantakewanmu. Kai wai tunanin ka Isa kana tunanin duk ban san ki ta murmuran da ka rinka yi bane lokacin aurenta? Yanzu Isan nan ina sane, dama jira nake sai ta ƙara so gidana tukuna. Kar nake kallon ka. Yanzu Isan nan ba za ta fita daga bakin ka ba ko? Alhaji Ilu, ya kamata ka sani ita ya da iyayenta ba a shiga tsakaninsu. Kuma ta bi mu shine zai sa kai kanka aurenka ya zauna lafiya. Mu ma farin cikin mu ne ku zauna lafiya. Yanzu wai zuwa kai ka ganta? Insha Allah ina son in ganta, in ga yadda ta hantse, kai ma kuma in ga lafiyarka. A Isa, babu zancen ziyara. Ni na san abin da ya kawo ka. Wannan ya maka yawa Isa. Rike wannan. Rike na san abin da ya kawo ka kenan. Ga su nan mayun kuɗi kawai. Ga shi nan. Ilu. Da wajen yamma na dawo.
Yawwa. Zo in aike ka, za a aike ka cikin gari. Domin yau bana son fita ko ina a gida nake so na wuni. Kamanya. Wani irin kalar walakanci ne wannan? Yayi maka kala da karamin yaro ne da zaka ce ya zo ka aike shi? Kalle da kyau. Na yi kalan wanda zaka aika? Kai, Yusi. Wannan za a aike ka cikin gari. Ka hau mashin ɗinka, duk da ban ga mashin ɗin ba nan. Na san yanayin rayuwa ta yi tsada. Ka tafi cikin gari, ka je ka siyo min shabarma. Ka rike sunan sosai, ka ji ko? Shabarma za ka siyo min kwaya ɗaya. In ka rike shabarman nan ka siyo min kwaya ɗaya, ka siyo kaza guda ɗaya. Ka ji ko? Sauran canjin ka zuba mai. Ingo. Aikin banza to ba inda zai je. Ba zai tafi baɗin. Dan tsaya nan zuwa. Wai zuwa za ka yi? Na dawo za mu yi magana. Ka ce ina za ka kawo ma yan siyo? Ina gida ina jiran. Zuwa za ka yi wai? Dan tsaya Talatu tratketo zan sa ba ki gane ba ina zuwa. Dan jira ki gani. Sha sha sha. Idan ke baki san darajar kuɗi ba, su ai sun san darajar kuɗi da shi da shi da shi. Ran da baka da shi mai baka baya da shi rannan da kai da bara. Baba da baba. Rabe? Me kuka aikata ne mai gari ya turo yana neman ku? Ni ma ina gida sai ga jakada daga fada wai mai gari lalle na neman su. Me kuka aikata? Ce ko dai ba abin da kuka yi? Ni ba dai ni ba sai dai ko Alhaji Ilu. Ni ma babu abin da na aikata. Ni dai bai wuce ko dai abin namu da gyaran hali da muke yi wa mutanen da suka tsangwame mu lokacin muna cikin talauci. A'a ni ma ina kofar gida sai ga wakili ya zo daga fada. Ya ce kai ma a turba ya tarar da kai. Aka ce lalle mu je yana neman su. To shikenan. Ku taso mu ce. Ina? Wajen mai gari. Ran kai da ka mutanen banzan nan ko? Ga su ran kai ga su. Ba su faɗa abin da ya kawo su. Wato ran kai daɗe. Wa'annan yaran ba ƴan mutunci bane wa'annan yaran. Wa'annan duk inda nake sana'a kasuwa ne kai ba ma wannan ba yarinya da nake nema da aure yaran nan su suka je suka hure mata ido suka hure mata kunne suka dinga tura mata nama suna tsire ne balangu da wane ne a sauke ta sata a gaban mota ga kanin ubanta nan shaida ne gashi mato ranka dade ni kanin mahaifin Rabi amma Rabi baya gani na da mutunci cin mutuncin safe daban na rana daban na dare daban Allah ya kai mato ya yanzu har da kai za a yi mana fancale yanzu ba kai ne jiyan nan nasa akai amma to kun ji laifukanku ni ma ba ku san darajata ba don ba ku taɓa zuwa kun gaishe ni ba saboda ba ku san darajar kujerata ba kuma bayan haka ba ku san darajar mutanen garin nan ba kuma ba kwa mutunta su sannan kuma za mu ɗauki mataki a kanku da ku da iyayenku gaba ɗaya za mu ladabtar da ku. Muna da magana. Wace irin magana an kawo ku ƙara gaban mai gari kuna masu laifi ka ce kuna da magana? Ba su faɗa abin da ya kawo su. Duk lokacin da zantuttuka suka yi yawo suka yi maganganu suka rusu to akwai abubuwan da idan aka tashi duba su aka rufu in ka daɗe. Ban Allah ba kuɗi zaka nuna mai gari ba. Bai cikin ku ba ake kan laifin da kuka mana. Gyara miya ne ba wani abu ba. Allah ya muku albarka. Amin. To idan maganar yarinya idan ta ce tana so ta je ta ga iyayenta a garinsu za a hana ta ne? A ina. Kuma ina dangana? Gani. Idan kuma ana zargin za su lalata ta ne. Ku kuke da alhakin su kawo ta ko ku iyayenta ne suke da alhakin su kawo ta gurin na ga nan an kawo iyayen sosai kuwa kwarai kuwa wannan gaskiya ne gaskiya to amma ran kai ni abu na nake mamaki saboda girman Allah dakata kuma sanda to a dangana
wasu ma ko dangana duk maganganunku kama ne babu gaskiya a ciki. 'Yan samari ku tafi gida, Allah ya muku albarka kuma ku rika zuwa fada kuna gaishe mu. To insha Allah madalla mun gode ranka dai. Ai yaushe sai taliya kuma sai ya yana zo sai taliya taliya Alhaji ta yi mutum. Wannan shirin da kuka kalla kamfanin bakin manjuye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Haba da Allah, wanga masifa da mitai kama. Haba, ni ba da tsawafi ba sai kaiwa nake ina kawowa, wai ina neman network. Wallahi ba ni sake wahal da kaina wajen sayan wata data, gwamma in rinka sayi kamar wadda nika saya tun farko. Ka dinga hankuri. Ni ma gashi ina gwada tawa data. In ta yi sai in buɗe maka hotspot. Kinga. Kwantar da hankalinka. Ai in dai maganar data ce, to na zo maka da mafita. Allah ma hawo. Kware kuwa shiga cikin Play Store din wayarka. Amarya, shiga cikin App Store din wayarki. Ku download din manhajar Data Cheapest. Data Cheapest. Ma sama tabbas na samu biyan bukata da ta gabatar min da Data Cheapest. Data Cheapest wata manhaja ce da take da sauki da karfi sannan ga sauƙin farashi. Za ku iya sayan MTN data 1 gig akan naira 200 kacal. Sannan za ku iya biyan kuɗin jarabawar WAEC, NECO, NAPTIP da JAMB da kuma wa film bill da TV subscription. Data Cheapest. Biyan bukata nan take. Islamic medicine tana ta kira don karɓar magani inda an sha jinya tana warkewa. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi wurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin. Jume, har tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra. Ko? Har tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta. Allah. Har tashe wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunanmu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamar mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamar mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i ko masturbation, wasa da al'aura domin biya wa kai bukata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani ma'ana low sperm count. Ina muku wannan ingantaccen magani mai suna low sperm booster. A cikin sati biyu yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C. Ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma, masu fama da matsalar ulcer, ku yi kokari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba, kamar yadda kuka sani cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri,
za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin Jammaina. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Douala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Trablis da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamarase. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa. Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro yayi sana'a domin wata rana, sana'a tara magani na bacin rana, sai aka sai da karkasa da zafin nema, karkai nan kai can ka kasa samu komai, karkasa ko hadama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai, dauri ba ta halal kabar riba ko yan kai, ga wasu na son dukiya kamar sasato, wai malala kuma tigi a gashin shanu, su yi nan su yi can kuma halak suke son samu, amma ciki sai sun kasa da zafin nema, ba a tara kudi na ce da zafin nema, ko a sifika ba a toshe kunni